Ah, sweetheart. ah, sweetie. Ya garin. Wallahi lafiya ya. Ya al'amura. Wallahi na yi misin ɗinka har gida na tura neman ka. Wallahi mun dan shiga gari ne mun dan yi wasare da rayuwar mu shine yasa. Akwai wata magana da nake so in faɗa maka. Ke gidan da zan gina mana zai kai girman Kano. Kwarai da gaske. Falon mu da Kano zai kai girman Wudil. Amanda na ji daɗi. Allah ko baby. Wallahi. To yanzu baby bara zan karasa in gangara in je can. Dan akwai wasu harkokin kuɗi da nake jira za su zo in karasa su. To shikenan. Zaka dawo anjima? A zan miji yana da baby na. Ahmad, an tira maki nake jira. lafiya? Kin gani wasu kuɗi magajiya ban san wani irin kuɗi ne ba, ni ban ma taɓa ganin su ba, kin gan su ni ban ma san wani irin kuɗi ba ne, kawai ya danka mu. Wannan to wani kuɗi ne? A dai haka na gani. A'a. 500 riyals? Riyals kuma? Riyal 500. Ai ba wasu kuɗi ba ne. Ba wasu kuɗi ba ne. Ka sani ne? A'a. Bari in kira in tambaya. Bai mu ji. Hello? Hello? Yan mata ya gida? Lafiya ina gajiya kwana biyu. Wallahi lafiya da ne mamaki da na ga kiran ki yanzu da ce to lafiya? Wallahi lafiya dan Allah tambaya nake so na yi. To Allah ya sa na sani. Dan Allah riyals daya yana kai nawa? Lafiya magaji? Ba shi bane. Na gani ki bayo Allah. Kamar ya za ka ce mun ba kai bane? Nake so bayo Allah ba shi bane. Dan kira mun kanin ki dan Allah. Kanin ki nake so. Amma dai lafiya ko? Lafiya ce ta kawo haka. Dan kira mun kanin ki. Ah, Tumal zo. Zo Tumal. Ina kudin nan da baka? Dan ci uwarka kai. Ina kudin. Me kace magaji? Dan ubangiji nace. Yakwa. Wallahi da man yoba ne baka.